Jama'a! Bai kamata wannan malalaciya ta mulke mu ba. Na tabbata dan Maliki shine kan macijin da ban sare ba. Malaman garin nan da bokaye duk sun kasa. Dan haka ya zama dole mu nemo fita. Na tada ina jin labarin Andamanu malaman matsafa. Kamata yayi masu mulki su dinga yin amfani da abubuwa guda biyu, ƙarfi da kuma tunani. Amma wannan masarautar da ƙarfi kawai take amfani. Ga kan sarkin Fulanin Fagan. Daga yau babu wanda zai ƙara barna a gonan sarki. Kana da labari na? Kowa yana da labarinka. Baka tsoron mutuwa? Wani lokaci rayuwa ta fi mutuwa ciwo. Babu inda tsafi na baya tasiri. Takobin da aka dauka dan a kashe wani da shi sai ga takobi yana kokarin kashe mishi. Labarin jarumtarka mata ke baiwa yara a fagen tatsuniya. Ai da ma mata su suke ba da labari na. Domin mazan duk na riga na kashe su. Kana tunanin zaka iya mun barazana ne? Ko ina cikin sarka? Ina da munanan abubuwa da zan iya shiryawa. Mutuwa ta tabbata a kansa. Ku gano kowaye! Saura burinmu na biyu. Duk mutanen da na kashe sun cancanta da a kashe su. Don haka wannan yana fannin gyara ne, ba barna ba. Sarki fa zai mutu. Sarki goma, zamani goma. Ki tsine wa mahaifinki. Ki kira shi azzalimi. Wanda ya yunkurin kashe sarki bai cancanci a kashe shi ba? Ki tara mun duk masu dukiyar da ke cikin ƙasar nan. Ta zama ta malamin matsafa. A tashe shi mana bayanin ya aka yake so ya kashe ni. Babu wanda ya isa ta da wanda suka mutu. Babu mutumin da baya mutuwa a duniya. Sirrin yanda za mu kashe shi kawai za mu nemo. Ka faɗi abinda zai sa na yarda ba kai ba ne. Ku jefar da shi a bakin hanya. Kai ne! Sai ka mutu! Ina sanar da azumi, kuma zan kashe ta.